بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد تنتو بألي أدم ما باتنت له بألا له سبحانه تبارك وتعالى بدي معروف سمبيني بيننا أتماري من ستلابل be kafaro ƙafarin yin nasen na junuɓe be ƙafarin yi muta kalamuta a kalama a man monsa na tanko yin bulu kotenke pura sentan kandi kuo kurungola ko a sifa o sifa nin a sebo in tulbala nsondamo labarolin ban walla insufu baro labarolin ba a danila a a sifa bela ba wata man soti mai yi kando mara a tilin kando min bulu damma. na kando safemin kunna wabe kando silolin mutala Abole nyama na yi filo min fana kunna wata kando silo tala baro bi filo damma tala ala kan ala kansu kandola a kantanka filola. bisaidiyar hukumar sauransa ta kerin toniakan namanka ta ala ta subhana saniya bayar adamma a dumbisidiyar kona kuntiyoyi a kila sallallahu alihi wasallama ala la wale marti ana lakela bai marimin satalla danila a sarki sani ne mata a yajidin na kuntiyoyi ana yin momo bulata la koken launoma fujeni ba bin lingon kono badin misilin maori na ta murna kotun ke nalusi bi a raba nugwa main kayanta sun ba kila ala bayan bayan alaihi wasallam a san ji hulikinin kimanin tannani a nufulan yan. mimbi kayan babu ba bu karotiltan mai 2021 na ta koteke kana ka wala jibe nyofe yunfe mimbin sun sunkar salola sunkarsaloo badin misilimolu afana mu fetole ti misili ma kundato feto me yalon ko sariyaŋo sontala le bari amaŋ ke feto kensenti tuluŋo amaŋ ke tulunlunti amaŋ ke fana ngayaniŋ kontano dammaluŋo ti naam gaya be ke la je sewo be ke la je domoro be kelaje anin ku to malo men ya lon ko mari satallaye dande ala jongol yenne bari ala subhanahu azza wa jalla anata nyi fananta ayake lunti ya lon ko ya ko jamaale beji niyaje ka to la al eid arabo la ko to niya ya to eid bawo akasein kan sein min ada yaudu wala mu'amurunta na tata ta jarifanar a sami wurin nan wani ya ce na ikafa a na ta fi harita ana bin malikawa radu yallah an hu yalunko imam Ahmad anin abu dawo da annuna sa'i haditha karyar riko ana sirbi malikawa radu yallah an hu a dinwaliti a a take ta sahabi ya ti a ta kila labin kankanin sallallahu alaihi wasallama a yin haditha a kila akwakilana ta sallallahu aleyhi wasallama a sahunta wadda ma bayyanta nan kaɓa maka kana madina a ya ta mu madinan koli wali ahirar madinati ƙwada ana sallama." ولأهل المدينة يومان يلعبون فيهما في الجاهلية. فقال: قدمت عليكم ولكم يومان تلعبون فيهما في الجاهلية. وقد أبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم النحر ويوم الفطر. أنس رضي الله عنه أقكيل بين بين تأنات مدينة ayaa tara madinankoolu lumfula beebulu tululuŋol le m woluŋolu ti bir iljahiliawatola ikawo luŋolu tale kemta ke kre keke lll ti biriŋ kilanata w akoy konaataŋalu tara allañiŋ lunfulolu ali keke tululŋole ti bari mari man subhanahu tabaraka wata'ala ana ta yi noto sai wale mu mandika kaliye Fenti memfi samanta yata dina ka kitun lulluwa dan anata akwai ana ta wale kaliyya nahri lungwati yau mai Hijilalu, minnu ta hijo la isai lahariya-lufa hijola, fanamanta hijo la isai lallayan mu wurin mafarulunoliti a kowa yawon malfisiri a ninmin olugbo wa lungolemu suna lobe ke lasuwata ikakuntu lannan dokoyin tilifulolu jahiliya wato lanun itartanun ikafo yako yawon nairuz wa yawon maharjan itar ta ke feto sifementi isafaka a festival ma ikatunan lantarki ibuka ke alabatu fenti ɓarɓɓɗin dino na kila sallallahu arihi wa sallama a mako ala na tanayi ka da kafari ya finti minfi saman teyad batar ko sun ta yi lango walimu sun kar sallungoti sallungo alah subhanahu azawajalla anatana yillum fulolu ta ke kerekere niya jibe aye kerekere keke ɓatuluoti baw nia jibe yilunfulo be misilimayala tunkuŋol le ka isaban nin tunkuŋol kunfa dura sita yiluolu sina bawo niya jibe sunkaro mo misilimaya kono tunkuo leti

a sake molie junubu kafar lingoti Menketa ban na san Ala se hijila la junubu ta a sai kafari Menketa sunkar kar san Ala alasai suna la a sai kafari mari mansa lasi sina ala nemo jama bata a yajin jongulu bekan jangulu menketa a lati john olimini ya lonko ya marimansa tallala yin farlota ya londi ya bar ni na ta jibe nun tattaltar eka ke min kunawar mutulu ken holleti na fatala bara je feren teje fering walayatina ala yin bala fi samanta subhanahu azza wa jalla a na yi lunwata a na alake fetoti a ya to wale masu da ya bari ya kanule fankan min bina walal tumina insha'allah a mariyanta a yi domo amari nyanta ay a mariyanta a ya fanyin madun an yanta a ya fahimshe randi a yi ku haifin di a yi ta mabe a nin musulmoli ya dunyanku na bari aniwo be kafuruŋo ñoma ala fetoya tuta sabatirin ala natana fisamanteya dota ayadun dije wolemu aye ñinlumfuloluta keke alabatu luoti emanke fetoluŋo dammati badiŋolu ni nata jibe kila sl l wasallm bawol Nina na ta yala wala hadiyoji bai mala taran taron siloti ba wo silo be fi samanta mu ta minna sallallahu alihi sallama adu wole mu taron siloti alayyamenta a yajjamun mu taron siloti marimansa talla

kar ma dama be lori man kan sayin wole mu sun saloti in ke kila la sun sallallahu alaihi sallallahu men ma isabatita. yalon isa ba kono attajan mulu fila'id wale mu ke janku saloye wole wale imanyanna mu iman ay ila salluno men manke ida na bisalola kuma yadda roko na abikina la hajiyata sallallahu aleyhi wasallama a ninu alasahabalu walmullintiko inyanta ya yi fanyi yadda sallunaye mu musallu bunyalet. bawana ta ibn umar la ako to a ko umar ne ne dindika ba dole ta mayalonko soyi baya yola mati a ku alaihi wa sallama wasallama yin bayo tanu ya san isa je ikali la kundala sallunwu a ninin kafolu na tekan luntan hulunata kan mane ikali yinta ikadun ike binyo ya kiraka ikuku koti mu molela dindikoti moru miniya lon ku tela, innama haizi Inama ba su khalaqa lahu molle la dendi ko mun yinti media non ko wala walla be maana niite la lakira buna tin da yim man ki Bawo soy soy kila mantu, sallallahu ba wo soyi bayo yo ka men istabraq aw al harir be mo koto kilinet wala mun yinti ko soyo ba yo ahramu man tu sallallahu alaihi wa sallam ahramu ta ke wolu kan ne yinkam malako isa bayota isa wala tin bi umar ibn umar biro umar yi ta a ya fukila sallallahu alaihi wasallam kila ka aiko kuma wani lakan yin dunni ta mennu lakir biro umar bai je radu ya allahu an huwa ardahu kila sallar sallama lundo sotata ana tana soyi bai sifa doyi kafa diba ji mai yalon ko wani kuliya ta a ya ki umar yi ka ta ni soyi bayo murunta nan kila je fo in yi na iyan yi na fanyarun bayoti ke te yi mummun lalabayoti ikana minula tsira ikana asifata, yanar a kakila ne na bira wa fakila ka koko isa wa fi walla iyadun ya koten kunna isa dun nawotole wataƙila sarasar lama hani waɓe amma dunwada ɗaya baraka koko, isa hawa fi nore warantu yadu ila haji kotun kunna na wafi fi asaa-sunwata nore a yadun alhajo kunna. kunna ya yatinna lunnalo ko alalamatu sindi di a yanyin ala sharhoto birabayen haditho sharhala akwai yanyin lon ori ma' كان عادة متقررة متقررة بينهم ولم ينكرها النبي صلى الله عليه وسلم فعلم بقاؤها أكننا تاجي بعمر لين حديثه بأولنا لرحمهم الله إك حديثه تاله إك جني لأكربل جنيا تاجي لك عمر رضي الله عنه

kila ya je a ya kalamuta abu ta kalama a mambalan ala a labbalan baliya na ta hitar dika wa sunonin ba sabbatin linnai kole mamayya longa a datal Wale- ya a natafa a sabbatta umar au Ibn umar radiyallahu anhu ko imamul bai haƙi ya fi tindin a ko kana an na umar radiyallahu anhu an na umar كان يلبس أحسن ثيابه في العيدين إكاسبة ابن عمر رضي الله عنه أتنات موت ميا لنكو على كيبارولو أكترالورين كيلا لصنوك صلى الله عليه وسلم ابن عمر وانا يتولى باكي صحابة لكونا كمول مات تميا يتحرى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم كيلا صلى الله عليه وسلم على سنونا لتارنسلو أكترالو كسندك واتي واتي كتربو لك أول ولا ولكن ابن عمر a farman sabata walale sahaba kundat ni na ta be ikwa sabati tama a tebinu Umar. ko a bayolu bayul labbaya ta, min yankuta min nyata ala beti aka walta aka sallun ala wata nina ta bajilako bajila ko mafalolo a tartanon ikabarawar wala umar lanyin wani dalilawar lon

amana amanda pour ka duŋ bawonata hadia kotatemine lon ko e saheyata ko kewolu amanda ky ko i ko ye ñiŋ kanule pour ñinkan mala ko misilimoo sfna safan jankundi ñin luo la a ɓe jankundiro ñin kono niye bendika hanyar abe wole fana kono ise fanta ye serandi di wali I nibita ise ise-fanta-ye-fanseren di ika so son ya ya sote bala ba imam malik a kusami eto ahlal-ilmi ya sahibbo na dun wazi moy tafi kulle yi kanule. furnin kan malako sallungo mo safenta a yafan yankun a safanta a yafan la nabita sallungo na navita sulkerat. memu taran siloti men memu siloti ma folo kan wala sun kar sallungo waran hani sallungo ni mislimo a fintita a ma bela walla walluwanwola taramanke ma belati yayi na Amari nyantale ayepare nyantale, a yi fare a yaladin nikolata a yalasiti fengolugi bayan jankuta beti a yawata a yawadun walluwan yinna waliya tinna ni a jibe ibatarlako lako kuletin misilme makunda ta wabin londin lako kulen mayalanku a abe londin bari misilimo be lonko amanke aɗa kensenti bari le maati meme natin nankawo fo bawo ku jamalube je nkeke nke muta ti bari na tara a koita mako yin kuwomu dinole ti watembo la naba ke ka yin la ko le maati

Alama alayin be baraji bai mari imansa danila subhanahu tabaraka wa ta'ala yinkan malakou a kan jerin da a kan lulluwar wate wate lawatewa futan na yin futan dama a yanjerin dala a kanansufolu ta ke kayan di kam noma